jihar Kano wacce wato masu gudanar da zanga-zanga suka baranta da dukiya mai tarin yawa, ya zaka bayyana yadda ka samu wannan waje? To alhamdulillah rabbil alamin, abubuwa dai kun ga yadda suka faru daga jiya da waɗannan wanda suke ƙirƙiro wannan zanga-zanga suka fito, kuma daga yadda aka yi alkawari cewa za su gudanar da zanga-zanga cikin lumana, kuma sun fito cikin lumana. Kowa ya gansu sun taru a gidan Murtala wajen gada, dubban su daga nan suka ɗauko hanya suka taho gidan gwamnati domin su kawo gwamna takarda ta korafi wacce gwamna ya alkawari zai je tare da manyan mutane a kai shugaban ƙasa. Har suka zo gidan gwamnati babu wani tashin hankali, ba komai. Jami'an tsaro sun karɓe su, ana jira a sanar da gwamna ya fito ya karɓe su. Kwatsam sai aka ga yan ta'adda suna fitowa daga gidan Nasarawa wanda yake na sarakuna. Daga nan suka fito suka yi suka taho da makamai suka tunkaro gidan gwamnati. Banda wannan sai aka ga motoci kuma suna ƙara ajiye su, dukkaninsu da mugayen mutane. Wannan kowa ya san wannan, duk jami'an tsaron da suke sun gani sun sani. Suka zo nan suna zuwa ƙofar gidan gwamnati suka afkawa su kansu waɗanda suka fito suke ta nuna, suka afka ma jami'an tsaro, wanda nan ne jami'an tsaro suka yi matuƙar ƙoƙari aka dinga zuba musu tiyagas, amma sai da aka yi artabu na awa uku suna da cikin. Daga nan sai suka fara shiga gidaje da kantina da ofisoshin gwamnati, suka dinga lutun suna kwashe dukiyoyin al'umma suna kone-kone. Akwai katin katafariyar headquarter ta hukumar sadarwa wanda suka je suka kwashe, sabuwa ce kar, wanda satin nan da yau zai zuwa za mu buɗe ta tare da minista. Suka zo suka shiga suka kwashe dukkan kwamfutoci da na'urori da kayan sola da tebura da bencina, komi suka kwashe, kuma suka cinna wani gurin wuta. Suka shiga kotun ɗaukaka ƙara wanda a nan babban mai shari'a ta jihar Kano take nan ofishin take, suka ragargaza shi. Ofisoshin alƙalai da yawa duk sun karya, sun lalata, sun sace kaya. Suka taho nan inda muke wajen bige-bigen takardu da littattafai na gwamnati, gwamnan printing press shi ne za inda kuke yin mutane. Gashi nan kuna gani injina wanda suke masu tarihi, wanda tun Audu Bako gwamnan sojoji na farko, gwamna na farko a jihar Kano aka so su, da injina da mu ma muka zo muna so mu inganta ayyukan wannan muka so, duk gasu na su kowa su. Duk ofisoshi sun kwashe kayayyaki sun ƙone. Kuna ganin yanzu nan bayana masallaci ne na wannan hukuma, sun shiga sun kwashe komai, kafin waye sun cire kwanukan ma na rukun duk sun cire. Yanzu inda muka shiga da kuna gano har yanzu wuta ce take shi. Banda wannan sun shiga kantinan mutane sun kwashe. Mun je inda muka ga katafaren kanti sun shiga duk sun kwashe kayan abinci da mai da menene komai gashi sun kwashe.
nan muke godewa jami'an tsaro saboda sun bi su sun kwato waɗannan kaya ga sunan mun gan su yadda aka dawo da su da yawa mun gani inda suka dinga bunsu a motoci suna doke su suna ɗebowa suna mai da su cikin motoci suna kawo wa mai abawansu. Wannan ya kamata a gode musu ba. Haka sun shiga gidaje na mutane a cikin gari har ma ta kai sun fara saran su a kwashe maka dukiya a sare ka ko a sare. Wannan shine abin da muke ci, amma alhamdulillah gwamnati tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro sun yi matukar ƙoƙari kuma an dakile wannan abin wanda yake shine muka sa dokar hana yawo wanda yanzu take aiki